nai gobe za ta haifa ba. Nai aniya ba zan barki ba, ban san me za ki nema ba, har ma na ce ba zan baki ba. Komai ka ce za na amince, kamar ni ɗaya na dace, kamar ido za su makance, zuciya ko ta ɗimauce. Aljanna ta kike, wata ke kuma zara ce, idan har na mace du'a ki yi min har zuwa 10 ta ƙarshe.